Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna doguwar hanya kashi na biyu. Littafin da marubuciya Bila Galadanci ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Bila Galadanci. Kada ku manta da danna wannan channel subscribe tare da alamar kararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sosai suka gajiya da nisan hanyar da suke bi, gashi dai garin maman ba cikin wannan nahiyar ba. A ce tafiya tun 7 na safe suke yi, har yanzu karfe 2:30 ta goda. Su kam yaushe suka ajiye ta har suka juyo zuwa masauki. Saki kuwa Abu Sufyan yayi ya fi 50, har ita Baba Ladi da kanta ta kula da kosawar da yayi. Ita da kanta ta so General ya barta ya hau motan kasuwa, amma ya kafe. Sassan ya jiya zuciya ta sauke ganin sun zo hanyar da za su yanki jejin da zai sada su da ƙauyen na Bingirau. Da hannu ta nuna musu suka kuma karkata akalar motarsu. Wannan ɓangaren Abu Huraira ya juye baki da harshen Turanci ya ce da Abu Sufyan, Abu Takobi, kaga wannan jejin kuwa, ka san wai jikina ya soma mutuwa a gaskiya da zarar mun ajiye ta mun juyo. Sabida ina ji mana yin dare a wannan doguwar hanya. Kawar da kanshi ya gefe ɗaya ya kai wa agogonin shi kallo. Dama mun san haka ne, ai da sun a motar baya za mu ɗora ta. Yanzu fa ku saura mintuna 5 kacal. Dama mun juyo ne sai mu soma tamin. Amma wannan masifar har ina. Dawud ya karbe da zancen da cewa ba masifa bane, ka daina kira mana ita. Idan dai kan wannan hanyar ne, ai ina ga za mu juyo dare bai mana ba. Shiru dukkaninsu suka yi zuwa 4 saura kwata. Sun karasa garin. Mafiya yawancin mazauna garin Fulani ne kamar Baba Ladi. Harkokinsu suke gudanarwa cike da aminci. Sun gaisa da mutane kansu tsaye suka nemi yin sallah azhar da la'asar. Kansu ce za su koma. Duk yanda aka so su ci abinci sun gagara tsayawa sai wajejen karfe 5:30. Amma suka yi shirin tahowa duk saurin da suke yi. Wani mutum ne mai tsananin kamanni da Baba Ladi ya zo ya kalli Abu Sufyan. Ya karɓi tukin motar, ganin kamar Abu Mage ya gaji ya ce da shi, yaro da za ku bi shawara ta da kun hakura da tafiyar nan zuwa asuba, ko mu da muke da 'yan garin nan ba ma yi masa fitar yamma, ko ba komai, kuna baki sai ku saki hanya ai. Kallo Abu Sufyan ne cike da takaici ya ce, ka mana addu'a lafiya lau za mu fita mun gama haddace hanyar insha Allah. Jinjina kan shi ya alamun gamsuwa ya ce, idan kuka miƙe hanya zuwa gabashin nan kar ku washe ta sai ta hanya sai ta kudu. Kuna yin kudu kuka raba jejin Masarau biyu sai ku yamma, ku yi arewa sai titi kuma. Kuskure ɗaya jal ne zai sanya ku saki hanya, kuma sakin hanya a wannan daren ba zai muku da kyau ba. Ina muku fatan alkhairi, kaji ko? Jinjina kan shi yayi ya sake murmushin da yake kansu. Daga ne ya daga musu hannu ya nuna musu hanyar da za su bi wacce ta dace. Shigo dukkaninsu suka yi kowa da abin da yake saka a ran shi. Jin kafewar tayar motar su ne ya sanya suka kalli juna, shi da Dawud da ke gaba yayin da Abu Huraira ke kwance a baya. Ya yi matashin kai da wani trofilo da ya zame masa abin yawo duk inda za shi. Shi ɗin ma ɗagowa ya ce a dai, cikin sanyin jiki ya ce gado ya so masauka, ji nake fa kamar laka ne ya makale mu. Amma ai ɗazo ba mu bi wata hanya mai laka ba ko? Wasu yawo masu ɗacin gaske ya haɗiya kan ya ce, ko kusa ba mu wani shiga laka ba gaskiya, amma ka ja da kyau mana. Lakar dakewar shi ya ja ya taka motar, amma san motar take motsawa. Kashewa ya suka fito dukkaninsu babu wanda jikinsa bai ɓaci ba. Lakar ce kuwa tsaki Abu Sufyan yayi ya koma ciki, mota su kuwa suka ja baya.
suna mai karkaɗe kafafunsu da ya lalace da taɓo. Giya ya sauya zuwa mai iya fitar da motar daga wajen. Dama Allah ya taimake su Hilux ce sai ta fito daga cikin lakar. Duhu ya soma sauka, wannan ya sanya Dawud ya ciro wata katuwar waya aljihun shi ya kunna torchlight take jikinta mai hasken gaske, kai tsaye ta mamaye lakar da haske. Da hasken arziki ma suka yi irin mai zurfin gasken nan ce. Cikin damuwa Abu Sufyan ya ce, Dawud, anya ba mu saki hanya ba kuwa? Ni fa san babu wannan lakar a inda muka biyo, ni gaskiya na tsorata. Dafe kai suka yi dukkaninsu kansu ɗauko ruwan faro da suka yi guzurin shi, suka wanke kafafunsu da shi sannan suka koma ƙofar. Sun yada kafin su ɗauki hanyar da suke tsammanin ita za ta fitar da su kan titin, dabe da maraba da babu. Karfe 8 dago ta san da dawo cikin damuwa ya ce, Abu Sufyan, ka kwatanta ka gani. 3 saura mintuna 5 muka yanki jejin nan ɗazu. Kuma ko da 4 saura kwata ta yi fa mun isa ƙauyen. Kaga tafiyar minti 45 ta kai mu. Yanzu kuwa tun 5:30 muke zagaye jejin nan. Ko shakka ba na yi batan hanya muka yi. Wani dogon birki ya ja ganin katon maciji a gabansu. Gudun karya ta kashi, bakinsa har rawa yake ganin macijin ma ya ja birki. Ya dago kai yana kallon hasken fitilar motar, sai ka ce yana ganin su. Abu Huraira maciji lekowa shi ma ya shi da Dawud. Lokaci ɗaya suka shiga ambatan mahalicci, ba su ko matsa ba kuma kamar yadda ba su ɗaga daga motar ba, ko nan da can, ganin yadda macijin ke kallon su kamar wani mutum. Addu'ar tsari dukkanin su ke karantawa suka ga macijin ya wuce abin shi ba tare da ya yi ta kansu ba. Duk yasin da ke kunna a motar haka bai hanawa dukkaninsu tsiyayar da zufa ba. Abu Sufyan, ina wannan kalar macijin ki haɗiye mutum. Wasu yawon wahala ya haɗiye kafin ya ci. Ni gaba ɗaya na rikici ma jikina ya yi sanyi sosai da tafiyar nan. Ina roƙon Allah ya mana shamaki da duk wani abinki. Cikin damuwa Abu Huraira ya ce, yana da girma amma da wannan macijin ne, ai da motar gaba ɗaya zai haɗiye, sai dai fa gani na mu juya. Gwara mu koma ƙauyen nan da mu lula a cikin wannan jejin, ko shakka babu, mun saki hanya sosai. Nisawa Abu Sufyan ne ya ce, ba zan iya tuƙin nan ba, mu juya kawai, kai ka ja. Cikin damuwa Dawud ya ce, kai yanzu sai ka sauka ku juya. Kana ganin wannan macijin idan kuma bai tafi ba fa, kai dai ka juya kawai. Haka ya juya akalar motar suka ci gaba da tafiya. Bana samun lambar yaran nan koya na gwada. Rabon da na yi waya da su fa tun da rana da suka je ajiye Baba Ladi. Gagarin su babar ma ba network. Ina ga da dan wayar ta ita ma a rufe take. Kalanta general cikin takaici ko, to ki masa addu'a insha Allah suna nan lafiya. Maybe ba su juya da wuri ba bayan sun ajiye ta. Ina ga ba su da caji kuma kaninta ya sanar min sun ajiye ta sun juya tun yamma. Gulo kawai ki aiki a ƙauyen. Kin ga MTN take yuzi, so ba lallai ki samu ba. Ajiyar zuciya ta sauke hankalinta, san baya jikinta amma bata ce da shi komai ba. Sai kwantawa da ta yi jiki a mace. Duk yadda ta so ta yi bacci abin ya gagare ta, ba za ta iya hakura da rashin jin yayin nata ba. Shakuwa ce mai tsanani a tsakaninsu. Fuskar wayar ta kalla. Da sunayensu akalla kowanne ta kira wayan shi ya fi su 50 amma baya tafiya. Duk iyakan kokarinta not reachable ake cewa da ita. Ko ina suka shiga? Wannan ita ce tambayar da take yi wa kanta amma bata samu amsa ba. Har wannan lokacin. Wayar shi ya danna gefen kiyaski ya bayyana, agogon wayan ya nuna karfe 10:30 har da mintuna 3 na dare. Gumi ya sharce dan a zahirin gaskiya. A tsorace sosai yake. Yawun bakinsa ma ya kafe. San ba shi da wani abu da ya yi saura da zai haɗiya a bakin. Abu Sufyan, na shiga da na sani fa. Da na sani hanyar nan da muka ɗauko cikin wannan daren,
da mun samu damar kwana a ƙauyen nan, kwara zazzabin cizon sauro da wannan tashin hankalin da muke ciki. Idan da har daidai muka biyo hanyar nan to kuwa da tuni mun zo wajen lakar da muka fada cikin ɗazu, amma gashi yanzu shiru, kusan sa'o'i 2 da matasan mintuna sun shuɗe amma shiru kake ji. Ina fatan ba wata hanyar muka ƙara cafka ba mara ɓullewa. Cikin damuwa Dawud ya ce, wannan kam tabbas wata doguwar hanya ce muka ɗauko mai matuƙar wahalar ɓullewa. Tokin nan da nake tafiya ne kurin nake yi, amma wallahi ba na gane kan hanyoyin nan. Ba ma magana duka tsoratar da ku kawai na zan yi in nai magana, amma hanyar sai ta rika min iri ɗaya. Duk inda zan bi ya dace mu san abin yi gaskiya. Yawan wahala Dawud ya tuna maganar mahaifiyar shi sanda zai fito gida. Yanzu kai me zaka ce wa Kabir? Kai ne babban abokinsa, amma akan ka tsaya hidimarsa ka fi so ka je gantali. Su suna da hujja don ubansu ne ya aike su, kai kuma kana da wata hujjar ne? Haba Dawud, ya dace kai wa kanka fada gaskiya. Nisawa ya yi tunawa da amsan da ya bata. Umma ki gane tafiyar nan tunda tuyin za su yi ta nima dole ne in ji. Ba zan gane wa komai ba idan ba sa na bikin nan ba sa nan ba daɗi sai mun ba. Ni dai ki mun addu'a kawai ita nake bukata. Addu'ar ta masa ya juya abinsa ya bar gidan. Abu Sufyan ka san me? Mu nemi waje mai ɗan fili ka yi fakin motar kawai, mu kashe ta mu sauke gilas ko yaya ne. Ka kunna mana karatun Alkur'ani mai girma. Idan gari ya soma wayewa sai mu kama hanya, dan kar mu nisa inda ba za mu gane ba. Ko da akwai yalwar haske kallon juna suka yi shi da twins ɗin shi ya kaɗa masa kan shi akan shawara ce mai kyau. Cikin sanyin jiki ya ja gefe ya yi fakin. A daidai wata bishiya tare da janyo wayar shi ya kunna karatun Alkur'ani mai girma. A hankali ya zuge gilas na gaba, duka biyun na baya ɗaya kawai kwanciyar yayi. Jikin set ɗin na kujera ya limshe idanun shi tare da soma rigo duk wata addu'ar da ta zo bakin shi ta tsare, haka kuma suke yi a hankali. Hasken rana shine abin da ya farkar da Abu Sufyan ɗayan daga nauyin baccin da ya ɗauki dukkaninsu ba tare da sun shirya zuwansa ba. Wayarsa kuwa har caji ya ɗauke sabida take a kunne. Karansa na farko kenan tun bayan da ya girma da wani abu mai kama da yin sallar asuba cikin lokaci ya same shi. Kallon Dawud yake daga gefen shi, baccinsa shi ma yake cikin nutsuwa sai dai ba don daɗi ba. Ko dan da yake a zaune yake oho, ko shakka babu sun kai nisan 5 kafin baccin ya sace su. Da ba don hakan ba da ba abin da zai hana wa ɗayansu farkawa a daidai lokacin da ya saba tashi sallar asuba. Hannu ya kai ɗan babbuge kafadar Dawud inda hankali ya bude idanun shi ɗauke da salatin Annabi a bakin shi. Abu Huraira ma farkawa yayi, suka kalli juna cikin mamakin baccin da suka yi. Kan sako daga motar dukkanin su sun soma shirin ɗaura awwala da ɗan ruwan da suka zo da shi na roba, sai bayan da suka sallaci sallolin da bar samu sun yi ba da ta asuba, sannan suka yi addu'ar neman yafiya kan daga bisani su miƙe suna ninke kafe da ke hannunsu wanda dama an zo da shi. Abu Huraira ne wa wurin kallon tsafta sosai, kan daga bisani ya nisa ya ce, ko kun san cewa kwata-kwata ba alamun sawun mutane na bin nan hanyar kuwa? Ko zancen wata mota kai ko babur da keke bana jin suna bi. Jikin motar Abu Sufyan ya jingine cike da damuwa ya ce, abin da ya kamace mu shine mu ƙara motar nan mai, mu kama gabanmu yanzu. Alhamdulillah safiya ne insha Allah za mu gano hanya. Kallon tausayin kansu Abu Huraira yayi kan ya ce, Abu Sufyan ka san Allah wallahi a matuƙar tsorace nake. Da ba dan da Hilux muka zo ba da ba abin da zai hana mu shan bakar wahala tun daren jiya. Yanzu kuma tsoro na Allah ban ga inda za mu bi ba, ko ina ya koma min iri ɗaya.
Mamaki sosai ya bayyana a idon Daud. Kai ma ka kula kenan. Na zata dai ni ne kawai damuwa ta sa nake ga haka. Hannuwansa ya zira aljihunsa ɗaya jan. Ni kaina ban fahimci komai ba, ka san me da na farka. Sai na ga kamar jiya ba nan na ajiye kan motar nan ba. Shiru ne ya ratsa wajen na wucin gadi kafin daga bisani Abu Sufyan ya fara magana. Cikin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Doguwar Hanya na marubuciya Bila Galadanci, wanda muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Bili Galadanci. Kada ku manta da danna channel ɗin nan subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.